Hey, walai, kwe mikiseo sina kora miki maho kwa chinkashi chikungurenga. Kujaye kubani uri kukuma, kwe... Wayo. Kini za kio dara, kicha amana ata. Kina amini ata kia ona miji kumaga bakar ini wa kia maikis. Na ana chida Allah, kwe mikiseo sina hoshini kibaki. Mukunya, asaluma. Mayo dara ya machama, sina kashiki. You are under arrest. Kuje ku kamu to kuje ku kamu dan Allah Allah bai ai hankuri ina waya kuwa oke shi kike sai ke ku kage ki sa ba ki so ga ya ki sha wanda ya hiya ki wa ku ba ya ku te da ta ta ga ku ya ku ya dan Allah Allah ka ga ka san abi ka ce ki da koi.